السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. kamar yadda mai kallo na saurari da yan uwa ɗalibai kuke gani, har yanzu dai muna ci gaba da karatun mu akan fataha, ma'ana wasalin sama. Har yanzu dai muna kan karatun mu akan wasalin sama insha Allah ta'ala. Sai a ci gaba da bibiya akan da allo kamar yadda na sake rubutu a ranar Litinin da abin da muka fara samu insha Allah ta'ala. Mai kallo ya kula da kyau zai ga mun samu ja, ha, ra a rarrabe kenan. A haɗe jahara, jahara. Ha, ma, la, hamala. Ha, ma, la, a haɗe hamala. Da, kha, la, dakhala. Ta, ba, a, taba'a. Da sake mai ta insha Allah ta'ala. Ja, ha, ra, jahara. Ha, ma, la, hamala. Da, kha, la, dakhala. Ta, ba, a, taba'a. Ina fatan mai kallo da saurare insha Allah ta'ala ina addu'ar Allah ya sa a dinga fahimta ana ganewa, kuma kamar yadda ƙara maimaitawa, kar ka yi tunanin malami ne ni, ɗalibi ne irinka, gudunmawa ce nake bayarwa. Kar ka yi tunanin malami ne, gudunmawa ce nake bayarwa. Daga ƙarshe ina muku addu'ar dacewa a rayuwa. Ubangiji Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci ya kuma ƙara mana san fiye halitta annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah kuma ya ba mu albarkacin alqur'ani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.